Kai bura uba me ka taka? Kamar kuɗi fa. Kai bura uba billahi la ilaha illallah biyar ba za ka cuce ni ba kamar yadda aka yi 1996 ba za a cuce ni ba. Duba mana gani nawa ne? Duba mana gani nawa ne? Hello? Hello? Sai zabi da renin wayo ma na kira ka a waya baka dauka. Kai sorry ka ƙara soma da kuɗin nan sun samu zan biya ka bashin ka taho da gan ɗinka don naga abun yau fa sai an yi ta bata ƙare ba mutumi na nake gama ba matsala ka taho da su jagu ɗin. Oke to ga nan zuwa yanzu. Bari ka samu damuwa yanzu za mu ƙara sirri ne jama'a ta. Mun kuno mu tafi. Allah ya biya kan dala kuɗin ki ne za a baki bashin ko ba matsala ki taho da wannan zarin nan kawai nan ta gidan yau ba na fusanci abin nan ne ba ki da damuwa. Dudai wallahi yau sai an bani kuɗi na ko me za a yi har kama buɗa sai sun zo ai komai a gaban su sallame su ni ba shi ne bai ke damu da ba da man ga ma duk sun fi sun addabe ni ehe ai ba wani ba wata wata gani ba za su ƙara so kai mudinci kuɗin ina da kai oh Allah ya biya ma da kun ƙara so kenan Kai na kuɗin nawa yake. Wallahi ina gurin wannan gayan koga ka gan shi nan ina gurin sa Ina gurin ka? Ni ba wani kuɗin sa guna. Kai na kuɗin ne. Ba wani kuɗin sa guna. ga mana gaskiya Kai ban matar da ba mun dawo shi ne ku san kowa yake. Ba sai an fara kuɗin nan fa. Kai kuɗin nan barka da zuwa mai gida kai ya wani da kawo kuɗin da barka da zuwa nuku da zuwa SADIK babban yaro. Wallahi ya garin. wallahi lafiya kalau ni yanzu Ya kudin na magana. a yanzu ni nayi kuɗi na huce kwanan shago Allah ya bamu abin da muke nema tsuntsu daga sama ga sashe To ni dai yanzu a bani kudi na. ta kai doga buɗe mana kuɗin nan ka bamu kuɗin mu mu sallame su a zo a ya bamu kuɗin mu mu fita ba. Ya kuɗin ganye. wallahi tallahi tsaya ka ji oga sun ta kuɗin muka yi ni ban san kuɗin ba haka ne a ciki ba so fi sabilillahi Allah ma an mai laifi ya yafi ballanta na dan adam Mu ba za mu yabe ba. ba za ku yafi ba rayin jini rayin tsaga mai gida kawai ne kawai sai an kawo kuɗi. Oke wai dama ba kudin na ne ya samu ba? ke ki yi hakuri wallahi kuɗin ki za su samu ki bari a gama da wayannan zan kawo miki kuɗin ki har gida zan kawo miki kuɗin ki Dijan, aiko ba zan yarda ba tun daga ku zan ba ku 1,000 ku yi mai mugun duka. Ku fate min shi a nan. Ku aje makamu. muka zo kuma daga shi za mu. Ku aje makamun ku duka musulunci za yi mas. An gama. Ku mai aiki. Ku mai aiki. Ku za ka yana hankali.